ko mun san da cewa a ƙasar Hausa samari maza da 'yan mata suna da wasanni waɗanda suke gabatarwa domin nishaɗantarwa da ilmantarwa tsakaninsu da junansu, ko ba mu sani ba. To akwai wasanni kala-kala wanda yake faɗakarwa, yake ilmantarwa, yake ladabtarwa, waɗanda su waɗannan yara maza da mata suke yi, kuma yake koya musu dabarun zaman rayuwa yau da kullum. Haka kuma wasu wasannin sukan yi nuni ne ga yara maza da mata, ko kuma su musu ishara ga abubuwan da suke aukuwa a rayuwa ko waɗanda za su auku nan gaba. Amma kuma sai ka ga yara a wannan zamani ba damuwarsu ba ne al'adun gargajiya na Malam Bahaushe, ba damuwarsu ba ne, al'adunsu ne ba, amma kuma sai ka ga suna gujewa, suna guje-guje a kansu, wanda kuma yawanci wasannin gargajiyan nan na Malam Bahaushe na yara maza da matan nan suna nuna musu bajinta ne na jarumta da kuma ilimin fasaha, wanda kuma su 'ya'ya mata yawanci wasanninsu na gaɗa ne wanda suke yi tare da tafiyar da rawa da kiɗa da tafi, waɗanda suke yi tare da rawa, saboda yawanci wasannin gaɗa na mata bai tafiya, ko kuma ce baya samun armashi sai da rawa da tafi. Da haka ne suke tafiya, suke baje kolinsu iri-iri.